Masu sauraro, kamar yadda kuke gani haka, wani ƙawataccen shirin barkwanci ake ɗauka muku mai suna fadar mai gari. Wannan ƙawataccen shiri zai riƙa zuwar muku daga kamfanin One House Film Production Dutse. Kuma wannan shiri ne na barkwanci tare da takwalkwalin nishaɗi. Domin ganin wannan shiri, sai ku shiga YouTube channel ku yi subscribing Lebon Waƙa Dutse. Kuma wannan shiri ne na barkwanci tare da takwalkwalin nishaɗi domin zai ƙawatar da ku sosai. Kada ku manta ku shiga YouTube channel ku yi subscribing Lebon Waƙa Dutse TV domin ganin wannan shiri da ma wasu sauran shirye-shiryen namu. Mai sauraro, na san za ka so ganin yadda wannan shiri zai kasance, domin shiri ne na ban dariya tare da ban nishaɗi da abubuwan mamaki da abubuwan burgewa a ciki. Idan wannan ne karanka na farko, ka yi subscribing ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.